ya da sayyidul arabi ya da sayyidul arabi ya Mahmud sayyidul arabi har na kira sarki Zuljalal Samadi wanda bai da mata sannan ilahu ba shi da da ya da sayyidul arabi Rattika rabban dama so nake na tsara yabo kuma bin isa wanda ba kamar sahara abada ya da sayyidul arabi kai dubin salati gun Mustafa Abul Bashari wanda san wajibi ne yayi dawo kai ka fada ya da sayyidul arabi ya diyar ma'aiki zara una na kin fi isa ni ba so da bigen ki ba zan bari ba ya sayyida ya da sayyidul arabi ke kike rabon komai yar nabiyu az-zahra kin yi man kina yi mun babu aiba in na fada ya da sayyidul arabi godiya nake maki ya Fatima a bar bahari nai nutso cikin kogin sanki da'iman abada ya da sayyidul arabi hali ka sanya zaban har da mataye kirabawa har da waliyai ilahu duka hada ya da sayyidul arabi kewa Ahmad Tijani cika cikar lamari kai muke ta kauna ya Tijani yanzu da da ya da sayyidul arabi baya kaulahi aslan gali shehu ja ka tafi mai cikar makami sirri na fita mai agada ya da sayyidul arabi girman ka ya wuce girma barhama ba ka fado don ku al'umma za su tsane ni shehu in na fada ya da sayyidul arabi kai nake gibiri ma uban ba kai duka ne har da shehu mai hausawa da ke rabo ya dada ya da sayyidul arabi istirani ne ban girma gurin uban ulama shehu nuhu wanda a cikin murabu shi ya nada ya da sayyidul arabi gaisuwar anan ne na takaita zan tsaya haka nan zan shige yaban mai hakurin da na gaba ya fada ya da sayyidul arabi sallama nake ma Mahmud sahibul sabri Mustafa ka amsa ka bar nugun ka har abada ya da sayyidul arabi ya zaman ka huta Mahmud kai kadai kai sa dole ne a ma hidima dan kwaranku ya sharada ya da sayyidul arabi ka kabar mu bayi dole ne mu maka yabo bi rawa da juyi ga ganguna mu sanya kida ya da sayyidul arabi sanda tungurin gun Mahmud fardu kwallon kwal kai kadai ka zama bai ba wani ka hamada ya da sayyidul arabi sanda mai cikar masarauta na din ilahu gwani ba kamar gamahi tamkar ka bayyo adada ya da sayyidul arabi sannu tsarkakar aiki rabbana da kai ya kai kauni ma da kai ta sanu kai ka ba mu kai ka dada ya da sayyidul arabi ya da sayyidul arabi mafitar halittun Allah nabi ya kairin nas dole ne a mala da bi Mustafa abban sayyida ya da sayyidul arabi ya shirin ilahu gwani Mahmud jara gama dole ne a yarda da dukkan abin da kai ka faɗa ya da sayyidul arabi na zuwa baitukan ka kowa ina su muke tayi da sarewar mu tambura mu kada ya da sayyidul arabi
madani mai gidan bayi sannu mai ciki da waje abin san mu yanzu da da ya da sayyid arabi Jibril ya jazaba sanda ka cire hujubai naji kai ya kalla ya Mahamudu da ya buɗa ya da sayyid arabi kai ka zama mai aiki da kai kake karba an biya kowanne a cikinsa kai ka nada ya da sayyid arabi an biya ma'ar rusuli ladabi suke yi ma ba su dandama ba sa ja da kai idan ka faɗa ya da sayyid arabi almubita alhayyu Mahmud al-arabi awwalin da bashi da sanin da za a ce a hada ya da sayyid arabi sannu salsalar saman musilar sila sanadi ya salimu salimu salli alaika ahmada ya da sayyid arabi waye ganka waye zai ganka waye zo ya fada sai shiru ba annabi girman ka bayyowa fada ya da sayyid arabi kai da kai mafi karfi jarumi gida da waje masu ja da kai sun kare a yanzu babu guda ya da sayyid arabi dan ka ne kawai buri na a yawo ban masana so nake ka karbe ni ka ban gurin zama a gida ya da sayyid arabi zahirin tabu ya kai gaibu na yi maladabi kai da kai amincin Allahu wanda ba shi da da ya da sayyid arabi mai gida gurin shakki jana har da barhama har da shi ana gibari ma da da shi kanada ya da sayyid arabi sannu mai gidan maulana har hazimi a ala har da shak atiku da ya zama ga dukka kauni gada ya da sayyid arabi mai gida ka shaknu baban mu ta kamar ulama shi ka ce mu wala da fikar mu bar shahara abada ya da sayyid arabi dan tsaya a nan gun ya mustafa ka ban sirrin kulitu bi hubbil mustafa al-khatmi ahmada ya da sayyid arabi wanda ya da abdullahi koko in ce a wuta aminin sharif addawu dan fadima sayyida ya da sayyid arabi dan gida da shagnu baban mu mai cikar kadari kadimi abun baban kauni da Mahmuda ya da sayyid arabi idubin salati gun mustafa abul bashari wanda san sawajibi ne ya yi lawo kai ka fada ya da sayyid arabi ya da sayyid arabi